wanka bala mato sannu gwanin kowa muna ta du'a'i Allah dauka ka zaki na mu baro rana idan ya rike mu a garin moto ba za mu yi kuka sara ko sassaka aya hana gamti gobe yayo ganye zabe na tumun dare shine ke sa harje ya ciyo danye bala mato zanabi bana baban bance ko kuma tawaye ku kara fada masa a garin mutancan babu daran dan dan wannan maganar da nayi mai azanci ne zai gane mana fata ni na san albasa aboyin dadi a me a madadin gauta Allah da fa mana 2019 ai dole mu fafata tafiyar jirgin sama wane mota ko dan dokan kwalta bala mata zanayi ko babu kudi ni na sake wakata dan na san zaya mun nan zuwa gaba ma ni ne zan yi kyauta Allah da fa mana 2019 ai dole a fafata Allah kai ne haka ka tsare mu da shirin dan adam Allah kai ne haka ka tsare mu da shirin duniya bala mata ya fito bala mata ya fito talakawa marhabun ga haske mai kore duhu bala mata ya fito haske mai kore duhun duhu ku fito ta biya daya mato bana mun tara kulliya mato jami'a gangariya mato mai ba mu kashin miya mato mun daina haya haya mato mai wanka yan miya mato talakawan garin kar kuma yi da kanku gidan jiya mato Allah shi zai maka mato sun bar mu da shan daka mato ni ma na san haka mato dan na sha sassaka mato bala mata zai fito tafiyar wani zai gyara mana mato ni ma na san haka mato bala mata zai mana mato aiki ba ha ila mato bala mato to bala mato aha ga mai neman karin bayani sai ya tuntuɓa lambar mawakin kamar haka 090-33-56-4559.